Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gabatar muku da sabuwar tasha mai suna Amir Hausa TV. Tasha ce da za ta rinka kawo muku abubuwan da suka faru a kowane mako. Za mu rinka ɗora muku labaran ne a kowace ranar Lahadin ƙarshen mako. Labaran sun haɗa da labaran siyasa, labaran ƙwallon ƙafa, labaran Kannywood, nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Maza ka garzaya manhajar YouTube ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Kada ku manta sunan tashar tamu Amir Hausa TV labaran duniya.